Kai jama'a. Wa gaji ne wai. Na bude ya ki buɗewa. Jama'a bude min da Allah. Ni za mu yi ma. Ko sallama ba mu. Kira na bude bane. Yayi. Don Allah malam dan ka Ya, tsakanin. dan ka horo Allah. Don Allah na ba masallacin yana muka son mu tallaba mu azashe sama ke. Dan tallaba mana da Allah. Masallacin yana shi za mu tallaba a aza sama ke ya mana nauyi. Ba mu ya aza shi. Kana da hankali ji ba gani da wannan masallacin shi da aza haka. Kai da turowa. A ga kai da kake mun nan na abu ne ma kofa. Kai nan na kofa. Wala ba ga da hankali wannan masallaci ke azo aka. Nan ne ba kofa ta ba. Nan ne keke ta. Oke bai adan ne nan. A'a, ifiritu na ba bil adan ne ma. Kunna a nuna ma haya ko mu ne a nuna ma haya. Ko mu ne. Rika ni na ba gani. Ko mu ne. Ko mu rika. KO.